hajiyan jin daɗi zalla. To a huwanku ko mata da kuke ciniki da mazajenku, da farko dai aure ibada ne. Duk inda namiji ya biya sadaki a kanki, ya kai sadaki gidanku, aka taru aka ɗaura muku aure da waliyinki da waliyinsa, aka ɗaura aure, to tun daga samanki har ƙasanki kin zama halak malak a gurinsa, sai yanda ya yi da ke, sai yanda ya juya ki. Amma mijinki ya zo ya ce zai raya sanna da ke ki daka tsalle ki dare, ki ce ke baki san wannan zancen ba, sai kun yi ciniki da miji. Me haka? To da haka ya tafi gidan ashawo mana, ya san cewa gwan ashawo ya je, ta biya masa buƙatar sai ciniki da ita, ta yi masa abin da yake so. Ƙarshen ta ma in an yi cinikin da ke, ba lalle ne ma ki biya masa buƙata yanda ya kamata ba. Sai ki je ki masa ma abin da bai dace ba. Ƙarshe ma wataƙila da gun ashawon ya je, ta fi gamsar da shi fiye da ke jaka da ya ijiye a cikin gida. Domin duk macen da take ciniki da mijinta jaka ce. Jaka ce wacce ma ba ta da kyan kwatance a cikin gari. Na farko dai kin shiga la'antar Ubangiji. Allah ya la'ance ki, mala'iku sun la'ance ki. Na farko kenan. To don haka dan Allah mata 'yan uwana a kiyaye. Da zarar sanda namiji ya biya sadaki a kanki, to fa kin zama halak malak a wurinsa. Komai naki ya zama nashi. Baki da wani iko sai abin da ya ce miki, sai abin da ya saki, sai abin da ya hane ki. In dai ba ya saba wa addinin musulunci bane ba. Dan Allah 'yan uwana mata a kiyaye. A kiyaye dan Allah. Ku dinga ba mazajenku farin ciki. Ku kasance ku ne farin cikin mazajenku da natsuwarsu da annashuwan mazajenku. Ya kasance idan mazajenku sun fita, in kasuwa ne ko ofis, to fa ya kasance duk inda yake tunaninki yake. Yana burin Allah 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 dawo da shi gida, domin ya san ya ajiye wacce za ta faranta masa rai. Ko da bakin ciki ya ɗauko a waje, in ya zo cikin gida, akwai wacce za ta faranta masa zuciyarsa, ta sa shi cikin farin ciki da natsuwa, ya manta duk wani damuwa da ya ɗauko a ofis. Amma ba zai yi a ce wai ke an kawo ki cikin gida, shi a ofis ba natsuwa ko a kasuwa ba natsuwa, ya zo cikin gida kuma babu natsuwa, to me amfanin haka? Dan Allah 'yan uwana mata a kiyaye. A kasance a sa natsuwa, a mai da hankali akan ibada, domin aure ibada ne. Aljannan 'ya mace yana ƙarƙashin